Soke. Bi Ahmad. So, haba mutanen Najeriya har da matasa, ku je ku gane dukkanin abin da ake a ƙasar nan, ku je ku duba. Haba shugabanni ya kamata ku gyara. Kowa da kowa iya tunanin banza da wobi a kansa. Na san a duniya babu abin da za ka yi in ba ciye-ciye ba, ko shashanci ba, ko tone-tone ba. A duniya ake komai, a duniya ake kyala komai. Ina jan hankalinku haba jama'ar Najeriya, ku matasa ku ƙara tunani a zuciyoyinku, ku yi tunani a zuciyoyinku. Hausa rafin ne, yara ɗan mama ne, na zo ni baiti ne, a arewa nake zaune, a arewa nake zaune, a arewa nake zaune. Rabin Imran Bi Ahmad, yaro mai rafin, Najeriya na zaga, duk duniya zan zaga, babu wanda zai faɗa mini kalma mai kyau. Na yi duba a cikin jama'ar nan, babu duba, ba kulawa, ba tunani gaba ɗaya. A duniya ake komai, na ce a duniya ake kyala komai. Idan ba kai ba mu yi maka a cikin wannan duniya. Haba matashi, ya kamata ka tashi, ka yi tunani da kwakwalanka, ka yi duba har da ma tunaninka. A duniya ake komai, a duniya ake kyala komai, a rahira sai da tunani. Zan yi tunani, ba shawara za ka bugu a lahira, za ka sha doka ɗan uwa.